Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da haka. Yau muna dauki da wani sabon kauce da kamfanin Sultan mai suna da Yaudara. Wannan fim ne yana da kyau, ga wanda bai kalli shi ba ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyon sai ya saurari bayanai ta yadda ya samu wannan fim cikin sauki insha Allah. Ba muna tare da linki ne ba, bayanai ne muke tare su ta fina-finan mu kenan, ta yadda za ku iya samun fina-finan cikin sauki ba tare da kun samu kullen sirrin ba ko kuma ba tare da kun zo ta YouTube ba insha Allah. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin group mu na VIP kenan, wanda za ka iya samun fina-finai wanda za mu nuna muku kaɗan daga cikin fina-finan da za su fito a gobe Lahadi idan Allah ya nuna mana insha Allah. Kakin mu jiri da bayanan namu, ku daure ku yi subscribe da alamar karara, da zarar mun dora shirye-shiryen za ku same su akai insha Allah. Wannan su ne kaɗan daga cikin fina-finan da za su fito a gobe. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin tsarin namu na VIP kenan sai ya ɗauki lambobin mu, kamar da kuke gani wannan lambobi tare da fastocin namu insha Allah. Za ku yi mana magana kenan ta WhatsApp ta yadda za ku samu fina-finan cikin sauki insha Allah. Ga duk wanda yake bukata zai iya biyan kuɗin shi sai mu saka cikin group din ta yadda zai samu fina-finai sauƙaƙe ba tare da ya sha wahala ba insha Allah. Dama ci ta samu gaba, babu ta kallon fina-finai na Indiya Hausa. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin tsarin namu na VIP kenan insha Allah zai ɗauka lambar mu kenan ta yadda zai mana magana yadda zai shiga cikin tsarin na VIP da zai samu fina-finai daga kowane kamfani. Fina-finai ne muke saki daga kowane kamfani, da zaran fina-finai sun fito daga kowane kamfani muna saka muku su a cikin group namu na VIP kenan. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin tsarin namu kenan sai ya kokari ya dauki lambobin mu sai mana magana kenan ta yadda zai samu wannan fina-finai insha Allah. Kadan wanda kuke gani nan kadan daga cikin fina-finan da za su fito a gobe ne Lahadi insha Allah. Ga wanda ke bukata kenan sai su kokari su yi mana magana kenan ta yadda za su samu wannan fina-finai, da zarar fina-finan sun fito za mu saka su a cikin group din namu na VIP. Ga duk wanda yake bukata kenan sai ya kokari ya mana magana kenan ta yadda za mu saka su. Fina-finai ne da kowane kamfani idan sun ka fito a ranar muke saka su a cikin group din namu na VIP insha Allah. Ga duk wanda yake bukata kenan sai ya mana magana insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribe da alamar karara, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Ga duk wanda yake bukata kenan insha Allah, dama ci ta samu ga masu bukata kallon fina-finan Indiya insha Allah. Masu bukata su yi mana magana kenan ta WhatsApp. Mun gode sai mun shi